da warhaka mutane na. A yau za mu girka muku abincin Hausawa mai daɗi mai taken suna taliya ta musamman. Kun shirya? Za mu dafa taliya ta musamman. Wa'annan kayan haɗin kuma sanannu ne a ƙasar Hausa. Mahimman kayan haɗin nan yana nan a kasuwar da ke kusa da ku, kamar su manja, kifi, atargu, tattasai, albasa da daddawa. Uwa kuma taliyan crown pasta. Gaskiya wannan taliyar tamu ta musamman ɗin ce, don haka kuma ku yi ƙoƙari ku zama na musamman wajen amfani da taliyan crown pasta. Don haka kada ku sake a baku labari. Kada ku manta ku biyo mu a shafinmu at crown pasta, Facebook da kuma Instagram. Taliya ta gama haɗuwa, saura in juya shi a kwano. Iyalaina suna jira su ci wannan abincin na musamman. Don haka bari in kai da za su yi. Ina fatan dai akwai ƙari, don kake ce iya wannan zaki zuba. Akwai ƙaraye. Ko mutumina? Daɗi! Na sani. Akwai daɗi ko?